To alhamdulillah man, ka san azumi ne yanzu, zamanin ibada ne, lokaci ne wanda ya kamata bayi duk abin da kake ka sa Allah gaba. Yanzu ka diba da yan kwallo da yanzu shure ɗaya suka yi wagga da malahita irin Muhammad Salah da ya dage ga sallah ya te gaya ma Allah yanzu ji yadda an kai da Liverpool fi sabilillah da Barcelona tsakani da Allah. Yanzu ma jiya na ji wani ya haito Instagram yana babatun shi azumi 28 din ma ba zai towaye ba kan an ci ba sa wallahi ya kamata mutane su yi hakuri tun da ibada ce kake don da yadda Allah kawai don an ci ka kwallo ai babu abin da bai kasancewa bol ci ka gane tahowa take tun ga Maulana Shehu waliyin Allah Abdullahi dan Shehu ka san yana cikin waliyan kwallo na duniya waɗanda Allah ya lamance mu ga kuma waliyi guda na Ahmadu Musa sun ce bol shegiya ce babu abin da ba ta kasancewa kamar mace mai ciki ce ba a sanin me za ta haihuwa sai ta haihu yanzu game din je ɗaya ta ishi mutum wa'azi ka gane to haka azumin watan Ramadana da Allah mu rike mu ta ibada ka gane Allah ya ba mu albarkar Ramadan ya gafarta mana zunubi